Tarihin Hausawa da asalinsu. Ƙabilar Hausa na daga cikin manyan ƙabilu a Afirka ta Yamma. Tasirinsu yana da matuƙar muhimmanci a siyasa, tattalin arziki da al'adun ƙasashe da dama a nahiyar Afirka. Al'ummar Hausa na zaune ne a arewacin Najeriya da wasu sassa na ƙasar Nijar, Kamaru, Chadi da Sudan. An san su da juriya, harkokin kasuwanci, ilimi da siyasa. Asalinsu na da tushe a tarihi na gaskiya da kuma tatsuniya. A cewar labarin baka na Hausa, tushensu yana da alaƙa da Baya Jidda, wani balarabe ɗan sarkin Bagadaza wanda ya zo yankin Sahel. Ya isa birnin Daura, mafi tsufa a cikin biranen Hausa, inda ya kashe macijiya mai girma wanda ta hana jama'a shan ruwa. A sakamakon haka, sarauniya Daurama ta aure shi, kuma zuriyarsa suka zama sarakunan manyan biranen Hausa guda 7, wato Hausa 7. Waɗannan birane sun haɗa da Kano, Katsina, Zazzau, Gobir, Daura, Rano da Biram. A tsawon lokaci, Hausawa sun kafa birane masu ci gaba, kowanne yana ɗauke da sarki mai mulki. Waɗannan birane sun bunƙasa ta hanyar kasuwanci, noma da sana'ar ƙere-ƙere. A ƙarni na 14 sun rungumi addinin Musulunci, wanda aka shigo da shi ta hanyar kasuwanci da ke gudana a Saharar Afirka da tasirin malamai daga arewacin Afirka. Wannan lokaci ne da biranen Hausa suka zama cibiyoyin ilimi da mulkin Musulunci. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi tasiri a tarihin Hausawa shine jihadin Shehu Usmanu Dan Fodiyo a shekara ta 1804. Ya jagoranci gyara addini a ƙasar Hausa, wanda ya kifar da wasu daga cikin sarakunan Hausawa da ake zargi da zalunci, inda ya kafa daular Sokoto, ɗaya daga cikin manyan daulolin Musulunci a Afirka ta Yamma. A ƙarƙashin wannan daula, yankunan Hausa sun haɗu a ƙarƙashin mulkin Musulunci, kuma malamai, 'yan kasuwa da shugabanni sun samu matsayi mai girma. Daga cikin shahararrun shugabanni a wannan lokaci akwai Shehu Usmanu Dan Fodiyo, malamin addini kuma gwarzo da ya kafa daular Sokoto. Muhammad Bello dan Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya zama sarkin musulmi na farko kuma ya ƙarfafa mulkin daular. Da kuma Nana Asma'u, 'yar Shehu Usmanu Dan Fodiyo, fitacciyar malama, marubuciya kuma mai fafutukar ilimin mata a al'ummar Hausa. Daular Sokoto ta ci gaba da mulki har zuwa lokacin mulkin mallaka na Birtaniya a farkon ƙarni na 20. Har yanzu sarkin musulmi na Sokoto yana da matsayi mai girma a matsayin jagora na ruhi da gargajiya a tsakanin Hausawan Najeriya. A lokacin mulkin mallaka a shekara ta 1900, Birtaniya ta mulki yankunan Hausa a ƙarƙashin mulki na bayan fage, wato indirect rule. Ma'aikatan mulkin mallaka sun ci gaba da aiki tare da sarakunan gargajiya na Hausa, amma daga baya sun tauye ikonsu gaba ɗaya, inda suka maye gurbinsa da 'yan siyasa. Duk da haka, Hausawa sun ci gaba da taka muhimmiyar rawa a siyasar Najeriya. Bayan samun 'yancin kai a shekara ta 1960, fitattun 'yan siyasa Hausawa sun bayyana, sun kuma taka muhimmiyar rawa a wajen tsara makomar ƙasa. Daga cikin shahararrun shugabanni akwai Sa Ahmadu Bello, Firaministan Arewacin Najeriya kuma jagoran jam'iyyar NPC. Ya taka rawar gani a wajen haɗa kan Arewa da ƙarfafa al'adun Hausa Fulani. Haka kuma Janar Murtala Muhammad ya kasance wani jarumi kuma mai hangen nesa a matsayin shugaban ƙasa, kafin a kashe shi a cikin yunkurin juyin mulki. Shehu Shagari ya zama shugaban ƙasa na farko da aka zaɓa a mulkin farar hula a jamhuriya ta biyu. Sannan kuma akwai Muhammadu Buhari, tsohon shugaban soja daga shekara ta 1983 zuwa shekara ta 1985, kafin a yi masa juyin mulki. Ya sake dawowa a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a mulkin farar hula daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023. Hausawa sun ci gaba da zama ɗaya daga cikin ƙabilun da suka fi tasiri a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka. Harshensu na Hausa shine yare mafi yawan masu magana da shi a Afirka ta Yamma, wanda ya zama yaren kasuwanci a yankin Sahel.
An san su da kyawawan al'adunsu, gini na gargajiya, waƙa, adabi da bukukuwan al'adu kamar Doba, babban biki da yake nuna bajintar mahaya dawakai a biranen Kano, Katsina da Zaria. Sannan akwai masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood. Ita ce masana'antar fina-finai mafi girma a Najeriya a cikin yaruka na gida, inda ake samar da fina-finai da ke nuna al'adun Hausa, addinin Musulunci da batutuwan zamani. A fagen siyasa kuma, kasuwanci da ilimi, Hausa na ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban Najeriya. Sarakunan gargajiya kamar Sarkin Kano da Sultan na Sokoto suna da babbar daraja a matsayin masu riƙon gadon al'adu da addini. Tarihin Hausawa cike yake da gwagwarmaya irin ta kasuwanci, ilimi da shugabanci, tun daga kafa birnin Daura zuwa kafa daular Sokoto har izuwa shugabanni na wannan zamani. A yau, tasirinsu a fagen siyasa, al'adu da kasuwanci yana da ƙarfi, yana tabbatar da cewa gado da tasirinsu zai ci gaba da wanzuwa har izuwa nan gaba.